Tofa wata sabuwa yanzu 'yan ta'addan Boko Haramun sun kama wasu matafiya a kan hanya, kamar dai yadda wannan matafiya suka bayyana. Ɗaya ce shugaban ƙaramar wata hukuma ne a jihar Gombe, to suna kan tafiyarsu wannan 'yan ta'adda suka yi ram da su, inda yanzu suka buƙaci dukkanin waɗannan mutane kowanne sai ya ba da kimanin dala 30,000, wanda dai kuɗin aƙalla ya tunkari miliyan 100 su biyu kenan ake buƙata a wajen waɗannan bayan Allah. Inda kuma yanzu aka yi musu bidiyo cewar lalle idan 'ya'yansu sun gani ko iyayensu ko yayyinsu ko ƙannensu ko kuma wasu 'yan garinsu ko gwamnan jiharsu, to lalle da ya taimaka ya kawo wannan miliyoyin kuɗi da ake nema domin a ba waɗannan 'yan ta'adda a ceci rayuwar waɗannan mutane. In kuma an ga lalle ba za a iya biyan wannan kuɗin fansa ba, to lalle za a iya yin tracking ɗin 'yan ta'addan nan, tunda an ce babu wanda ya fi ƙarfin hukuma duk inda suke a faɗin ƙasar nan tamu Najeriya, kai ko da ma a ƙasashen waje ne, lalle ba inda babu hukuma a iya kamo su domin a hukunta su. Sai dai abin da zai baka haushi shine ita wannan ƙasar tamu Najeriya ba so ɗaya ne ba so biyu ba, an sha ganin irin waɗannan fayafaye a kafafen sada zumunta. 'Yan ta'adda sun sake su akan cewar lalle sun rike mutane sai an bada kuɗin fansa kimanin miliyan kaza, kuma kaga saboda tsabar wawancin da ake fama da shi a ƙasar nan tamu Najeriya, ga sojojin sama suna kallon bidiyon, ga sojojin ƙasa suna gani, ga sojojin ruwa suna gani, 'yan sanda suna gani, civil defense suna gani, DSS na gani, gwamnoni na gani, shugabannin ƙasar nan namu na gani, wai amma a rasa wanda zai iya ɗaukar mataki akan waɗannan 'yan ta'adda. A ƙarshe sai kaga an ɗauki wannan kuɗi an tafi da su cikin daji an kai ma wayannan 'yan iskan mutane, haka kuma za su karɓi wannan kuɗin wani lokaci ma idan kuma har ba su yi ra'ayi ba, za a ga bacci sun karɓi kuɗin take yanke su kashe mutum, wanda kuma idan sun kashe shi shikenan sun kashe banza, babu wani mataki da gwamnati za ta ɗauka akan haka. Yau da a ce 'yan bindigan nan idan suka buƙaci kuɗin fansa, to lalle idan an tafi a kai musu to sai a tafi da jerin jami'an tsaro linkin balinkin. Idan ana hangen za a samu su 10 a gurin, lalle a samu kamar mutum 50 su tafi, wanda idan an ajiye musu wannan kuɗin fansa da zarar sun zo sun ɗauka, to a zagaye shi da makamai take yanke a kashe su a gurin. Sannan waɗanda suka kama in kwanansu ya ƙare su ma su harbe na hannunsu shikenan an yi uwar watsi. In kuma ba kwanansu bai ƙare ba a ceto su a dawo da su. To amma ko da wani lokaci wani tunanin banza ne ake yi, wai sai a ce ai yanzu idan an ce an kashe wayannan barayin daji, to waɗanda suke hannunsu za su kashe su, to ai ba matsala bane dan sun kashe na hannunsu, domin yau mutum nawa suka sha zuwa su kama su kashe wasu sannan kuma su ɗibo su tafi da su dajin, sannan kuma wani lokaci za a ɗauki kuɗin fansar a kai musu ana ganin cewa lalle an yi gurinta, nan ko ba gurinta aka yi ba. A ƙarshe wani lokaci sai an kai kuɗin fansar waɗanda suka kama sai su kashe su saboda sun isa, sannan waɗanda suka kai kuɗin fansar su ma su ƙara rike su ce sai an biya kuɗin fansar. Wannan fa abin da nake gaya muku ana yin shi ne a nan ƙasar tamu Najeriya, ba wata ƙasa ne ake ba. Yau irin waɗannan abubuwan da suke faruwa da a ce irin wata ƙasa ne ake yi ba na ƙasar tamu Najeriya ba, to wallahi ɗan Najeriya idan ka karanta mishi zai ce ƙarya ne, kuma zai iya ce maka lalle hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. To sai kuma abin ya faɗo a ƙasar ta Najeriya, nan ake yin haka kuma gashi nan kowa yana gani. Yanzu ka duba ka gani abin kunyar da ya faru inda aka zo aka kama malamin addini Sani Halifa, da wannan shin lalle hukumar DSS sun iya irin wannan bincike, sannan kuma har suke bari ake sake irin waɗannan fayafaye na 'yan ta'adda kafafen sada zumunta, sun kama mutane har su fito suna roƙon kuɗi, sannan su ba je aka tracking ɗin su aka kama su ba. Amma wasu malamin addini wanda ke kira abi Allah abi manzon Allah, wai wannan ne za a kama a matsayin wai mai laifi. Kaga wannan ba karamin son zuciya ne ba. Amma muna son jami'an tsaro lalle su ne cewa lalle su jami'an tsaro ne irin wannan 'yan ta'adda duk da suka saki faifan bidiyo suka ce suna neman kuɗi, to lalle maimakon a je a kai musu wannan kuɗi a yaudare su kamar yadda suke yaudarar jama'a, lalle a bindige su shine kawai abin da ya fi kamata. Kuma dama shugabannin ƙasar nan tamu sun sha ɗaukan mana alƙawari ba so ɗaya ba so biyu ba, idan sun hau mulki lalle za su kare rayukan al'umma, za su kula da dukiyansu. To amma kuma wannan alƙawari da zaran sun riga sun hau mulki sai kaga sun manta da shi, ba za su ƙara tuna da alƙawarin da suka ɗauka ba sai lokacin fa zaɓe ya idan suna so a zaɓe su karo na biyu. To daga wannan lokaci za su sai cewa lalle sun ɗaukan matalakawa alƙawari, sai kuma kaga in ƙara dawowa na local government jiha sannan ƙauyuku suna shiga, inda za ka ga suna mutane kamfe cewa lalle a zaɓe su, in an zaɓe su ga abin da za su kawo, abin da zai baka haushi. Kuma
duk wani ɗan siyasa idan ya zo sai kaga yana sukan mai mulki cewa wannan mai mulkin lalle bai baku abu kaza ba, bai baku abu kaza ba, ni ku zaɓe ni idan na hau zan yi sabanin wancan, kuma ni zan muku kaza zan muku kaza. A ƙarshe sai ga talakawa sun bar wancan din, shi ma wannan sun zaɓe shi ma idan ya hau kamar yadda wancan din ya zo bai abin kirki ba, shi ma fa idan ya zo ba abin kirkin nan zai ba, yadda wancan aka raba da shi ana ce mai Allah isa, to shi ma wannan din a haka za a raba da shi ana ce mishi Allah isa. Domin ni na san tun daga lokacin da aka samu yancin kai zuwa yau wajen shekaru 20 da wani abu kenan, ko kuma shekaru 30 da wani abu, yau da a ce lalle masu mulkin ƙasar nan idan sun hau abin da suke faɗa a baki lalle suna aikata shi a zahiri, to da halin da muka shiga ciki na wannan yan bindigan da kwata-kwata ba same su ba. Idan kuka lura wannan yan bindigan sun samu asali ne tun daga lokacin da aka ce lalle waya ta shigo Najeriya, to daga wannan lokaci lalle aka ce yan bindiga sun samu asali, wanda kuma yau da a ce lalle a ƙasar nan tamu za a hana amfani da waya kwata-kwata, to lalle da an samu sauƙin yan bindigan nan 100%. To amma ka diba ka ga shirme, wai ga ta inda asalin yan bindigan nan suka dama suke kawo mutane suna kashewa, maimakon gwamnati a ce ta amfani da wannan hanyar lalle gaba da yan bindiga an fatattake su, to sai ba a amfani da wannan hanyar ba, wai sai zaman to yan acaba su ne ake bi ana hanawa, wai da sunan ciwo lalle ana hawa mashina ana kai ta'addanci. Ni na tabbatar abin da yafi muhimmanci gwamnati ta haramta a Najeriya shine kwata-kwata ta hana rike waya, shine yafi kamata. To amma da yake shi waya lalle shugabannin kasa suna amfani da ita, to shi yasa kaga ita ba haramta ta ba. To amma da yake shi mashin kaga shugabannin kasa ba sa hawa mashin, to yana daga cikin dalilin da yasa sai suka haramta mashin saboda renin wayo. Amma idan da hakikanin gaskiya ake so, yau ni na tabbata idan an haramta waya to wannan yan bindigan dole sai su yi sauki, domin irin taron da suke su yi gungu a tafi a kai gari kaza hari tunda ba su da waya, kaga babu yadda za a yi wani kira wani, dole sai dai ka gidan wancan gobe ka je gidan wancan, sannan ku samu ku haɗu ku je inda kuke so ku kai ta'addanci. To kaga dole irin wannan kungiya da wayannan mutane suke, to dole su daina yin sa, tunda babu yadda za a yanzu a samu yadda za a yi wannan kungiya, saboda duk wata hanya za su bi dama waya ne an riga an toshe, kaga dole su haƙura su bi hanyar da ya kamata. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wata tasha ta mu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon na kai lakin, muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyi idan ku kalla. Ni sunana Hassan Bibiyu Miringa, tsohon mataimakin karamar hukumar biyu a shekarar ta 2002 zuwa shekarar ta 2000 zuwa 2002, wanda yanzu shekara kusan 3 kenan da gama wannan aikin da na samu na yi shi na bautawa kasan biyu. Yau rana 17 ga watan Disamba, kamar misalin karfe 2 daidai zuwa 2:30 mun tashi daga Miringa za mu tafi Maiduguri. Allah ya haɗa mu da sojojin kilafa suka kama mu, yau muna da kwana 14 a gurinsu. Alhamdulillahi har yanzu muna raye, amma muna bukatan a ceci ranmu. Yadda za a ceci ranmu shine kamar haka: mun magantu da su, mun yi magana na 1, mun yi magana na 2, mun yi magana na 3, mun yi magana na 4, har Allah ya kai kawo mu ga wannan inda muka daidaita. So muna kira ga shugabanninmu, musamman mai gidanmu Deputy Governor namu mai albarka Alhaji Umar Usman Kadabir, da kuma mai gidanmu ta mai albarka a kasan biyu da bayo da koya da shani Right Honorable Muktari Betra Aliyu, da kuma har yanzu dan uwanmu yayanmu shi ma shugaba ne a wurinmu Honorable Alhaji Sule Alimi, da kuma har yanzu dan uwanmu kuma yaya ne a gare mu Honorable Yakubu Gambo Kimba, da kuma wanda muke tafiya da shi yau da kullum Alhaji Musa Dogo Biyu. Muna roƙonsu da su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su dubi halin da muke ciki. Mu ƴaƴansu ne, yaransu ne, muna tafiya tare, kar su duba laifin da muka yi, amma mun yi laifi su yafe mana. Dubi halin da muke ciki, an sa mana kuɗi wanda za mu kawo, wanda za mu biya kenan $150, wato dukkan mu guda biyu $300 shine abun da aka sa mana. Muna fatan za ku ji kukanmu, za ku share mana hawaye, mu samu mu ma insha Allah mu zanna cikin iyalanmu da ku da mu duka. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum. Ni ne Honorable Hassan Bibiyu Miringa, tsohon vice chairman na karamar hukumar biyu 2000 zuwa 2002. Na gode. Simi Alai Saidu Usman Gumsa Garu Bilawon. Vesiya kumyan murfa ya tadaha mirga yara la Maiduguri antiyal bahiyaru ka sojojin kilafa. An ɗanki yaro ashina yarka veru
kumyan far a wacce da yarganzi na farko ka gari gada yarganzi na suda yarganzi na magar yarganzi na far na karshe ashina da an da fila da fankalayar kuna na ta yara tare ko da dala 10,000 ka tufkumari ya su da kenan dala 10,000 makar yaro ya ɗika mdita yara tuktuwa a kada ashinawa sai ginan ƙwaƙwal a ta kreru na ta yara gadara ka gini na farko na ƙwaltashan dipiti gwamna ndirki yaro shan gastuwa yaro gana halayar kokore da kar yana wakki da galaga ablot yal daranga kag dar yarbu kag cici tin figero awa sunganni yalla fun kale romi yar bara bara nasuda yaro kida galaga honorable murtari bekara aliyu yar hasinga ka tausayi ko kokori tugo harari agolo galga man farni yaro kida galaga ablot yel daranga kagil dar yaro go cike cice din fikero akwa siya sojoji kilafa yaro kida akala yayaru bajiriyaru honorable yakubu gambo kimba hiyam sagu yala fodi faga kajir pagta karge cikin pigayeru akwa su yala fangaleru na karshe yawa kida galaga gana chairman alhaji ali sule yimi ndir kirki ndir kokori hiyam sagu ngada su tafin kalar gai ildar yarbu kai ce shi fero a watsiya sojojin kilafa musa dogo yarwa kida galaga kawo kwari ta wahala ta tsiri biyu shan wasu ta nalle namsira ga namsirawa ga inan zago lamduwa